ما شاء الله لا حول ولا اله الا الله من بيبن اسرائيل wato annabi ya gaskiya la ta kuma sa'atu hatta da raunar ajaibu kasa tana cikin tashin hankali wallahi ana doki ba dadi ana cikin yanayi mutane yanzu kana ganin kowa ba sai a wada ma ba cikin fushi yake wallahi kamar kace mu mutun gere ruwa da kaga mutun malin mala'iku zai dumai wasu ma rusi an sha musu dumai su da yana yangana san gida ai wani sai ya zati uku wato bai wanka kuma ko matsala ha Allah bai hako yanda gaba da saboda rashin wankan su ma ba su dambe kan maji kasuwa ta tsoga su ko miyana kaushin datti ne sai dai a sa musu injin oil akwai su kala kala akwai masu neman hitina akwai masu zanta akwai wanda ba su tsoron gwamnati akwai masu har soja ma fada musu akwai iskan gaton ma kurowa sauri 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 waje hutar jama'a to Allah shi kala karin da ka ga ne ba su ma fada ma buwan da iska ne ko ma na kan kwara su ba kai muna ji shekara ta 180 wallahi na yabo bangare ina lafi hankali ha wato Allah ka kasa ya kariya ni ka san ba kariya sai dai wada abin da ba ya ba kan burawa an kai muna jin karwaito wani yure laifin yanzu MC ga ban labari wai shi kowa bai tsoro gare ka bai tsoro kowa har sojoji MC ba ka tsoro kowa Allah ba to amma ko cikin mutane akwai waɗanda haka tsoro yanzu ni dai yanzu halin da ake ciki tun da nikar har lasuwadu ni kabarce rahayul hayy ba cikin TV ba tare da Allah korin da aljannu kun ga mala'iku da ake wanga wayan mutum bai bawo ranga ba sai dai yaji kauran ruwa yanzu ni gaba dai ba ina so yitina na ga burtai ra'ayul aini ba a TV wai hadda soyoji ba ka koro la ko bakin min ne gaba gaba dai yitina ma ni wallahi na waye gari yau ina so yitina wai ka ce baka tsoro kowa to sai ni da ra'ayul aswadu zaka gane na ra'ayul aini wallahi ko bakin min ne gaba MC soyo mala'i na waye gari boli ne kaji kurwa kai rai boli soyayi Akarpa! Akarpa! Akarpa!